Isa Ayagi ne da Isa Badar da Abdul Kafinol cikin wakar soyayya. Soyayya, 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 ka zuciya tana sanke mai take akan kauna, kunne na adana kalmar ki ku yaushe mun ka tattauna. Ke ce ta fari, ke ce ta biyu, ke ce ta can gaban kirga. Zan jura dukkan wata wahala kai ki in za a min jinga. Na saki are kaunar ki kware kwana nake yi ina yin tunanin ki, ke tambaya ga dare zai faɗa miki. Kwana nake yi ina yin rubutu dukkanin takardu ina sanya sunanki. Ashe ke kadai ce dukkan zuciya kika sace. soyayya, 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 a cikin mata na dace na samu ya mai kima, da silar so duk na zauce, tarko na yau ya kama. Na samu mai nisuwa ce a gare ta da akwai himma. In nai kuka ke ce sila, in nai dariya ke ce sila. Mai haske tamkar fitila, da rashin ki zan shiga wahala. Karki ce da ni na makara, sanya na birnin zuciya. Ke kadai ce burina, idan da ke ba zan kula wata ya ba. soyayya, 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 soyayya. Soyayya ce daga baki na zuciya gare ki da ɗauki. Dan tsaya ki ji dukkan zance na zantuka da kalaman baki. Tanadi da na yi miki kan soyayya karki bari ya wuce ki. Na buɗe zuciyata can ciki na saka ki. Gare ni baki da tamka, sarauniya da saraki. Ki rike ruhina, dole ne na kula ki. So taho gare ni da marmaza don miyo soyayya.